maɗaukakin sarki kai nake sakawa, dama kana yi mun kullum to kayo daɗawa, ka ƙarfafe ni kan aikin karnayo gazawa, baiwar da kai yi mun Allah ni ba zan rufe ba. Rarrafe wataran zai yi tafiya ba, ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu duba. Tsira har ma aminci gun ɗaha annabina, mai ɗaukakar da ya wuce kowa mijin sunana, asa da alihi na gidan ɗaha ɗan amina, Allah a sa sahabbai ma duk ba zan rage ba. Ɗaukaka ta Allah ce salsalar batuna, na faɗa a baya idan kun ji furrucina, yau ma na zo da sabon samfur na baituka na, ‘yan uwa ku saurara ba da yaudara ba. Rarrafe wataran zai yi tafiya ba, ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu duba. Ɗan uwa misali zanayi ma da giwa, ka duba yadda take tafiyar ta ba ɗagawa, amma a sannu tana nan tana isowa, sai ka kalli ta isa har gunda baka da ta ba. To haka rayuwarka akan haka take kai ma, da kana a ɗan jaririn ka kanka girma, lokaci yana ja malami ina faɗa ma, sai ka kalli wata ran kai za ka zama babba. Rarrafe wataran zai yi tafiya ba, ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu duba. Sannan ka duba iri aka sa shi bisa kunya, aka yi ruwa sannan har ya zuro ya banya, akwan a tashi sai kaga ya girma ya yi ‘ya'ya, waye yake da ikon haka ba Ubangiji ba. Ɗan kasuwa jarinsa kaɗan ne yake zuba shi, riba yana ta samu Allahu na ɗaga shi, in yayi gaskiya ko da za a masa kyashi, ilahu ne ya tsara hakan to ba sa iya ba. Rarrafe wataran zai yi tafiya ba, ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu duba. Mu duba ɗan siyasa kuma yadda ke zamowa, da fari takarar nema ne yake tsayawa, in rabbi ya nufa shi ne za yayo hayewa, mulki ko da a ce wasu ma ba su so hakan ba. Haka ɓangare na waƙa take in kuna tunawa, in kayi baitukan ma ba masu yin kulawa, amma idan ka ɗaukaka kowa yana yabawa, dukan abin da kai haka jama'ar ka za su karɓa. Rarrafe wataran zai yi tafiya ba, ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu duba. To haka ɗaukaka take Allahu ne yake yi, in har ya ce da kai za a yi babu wani shayi, kuma in ya ce ba za ka yi ba to haƙuri ake yi, rabonka na zuwa kai ma ba da kangara ba. Amma waɗansu sun je su suna ta tsafe-tsafe, su je su nan su je can sun ringa camfe-camfe, burinsu wai su burge don ayi musu tafi, Allah idan bai so ba ko ba za su yi hakan ba. Rarrafe wataran zai yi tafiya ba, ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu duba. Ita ɗaukaka a bar nema ce a bar gudu ne, domin a da kana yin komai cikin mutane, amma a yanzu in kai sai a can ka fariya ne, ko dai a ce gazawar ka ba za ka so hakan ba.
Allahu ne yake yin haka ba mutum yake ba, shi za ya baka in ya ga dama ku sai ya karba, sannan ya ba a wanda kamar ma ba zai iya ba. Ita ɗaukaka ta Allah ce ba ta ɗan adam ba. Da rarrafe wata ran zai yi tafiya ba, ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu duba. Alhamdu godiya gun sarki Ubangiji na, shine ya mun kwakwalwa ya tsaga lafuzana. Allah tsare ni daga sharrin masu hassada na, kai ne kake yi mun ba wani ne yake yi mun ba. Tafiya ma ɗaukaka ta Allah ce al'umma mu